Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. Kuna tare da Shehu Abdullahi Shehu. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi bayani akan anatomical movement. Wato su wannan motsutsuka ne wanda suke faruwa a jikinmu yayin da muke tafiya ko kuma muke wasu ayyukan. Yayin da muka sani a jikinmu muna da joints da yawa, wato gabbai, wanda muka sani wasu gabban suna motsawa wasu kuma gabban ba sa motsawa. Wa'annan motsutsukan da zamu yi su ne akan gabban da suke motsawa, alal misali kamar wuya, haɓa, hannu da dai sauransu. Za mu fara da gaba ta farko kenan wadda ake kiranta Temporomandibular joint. Wato gabar tana nan, yayin da idan ka buɗe bakinka ka ɗan sa hannunka a nan, ka buɗe bakinka ka rufe, zaka ji tana motsi. A wannan gabar tana taimaka mana wajen motsutsuka wanda suke faruwa a bakinmu kenan. Motsi na farko wanda za mu fara shine protraction. Idan aka ce maka protraction shine ka tura haɓanka ta yi gaba kenan, kamar yadda muke gani. Sannan idan aka ce maka retraction, ana nufin ka dawo da haɓan normal ko kuma ka tura wato haɓanka wannan ciki kenan. Sannan abu na gaba muna da abin da ake cewa depression da elevation. Idan aka ce maka depression, ana nufin ka buɗe bakinka kenan, haɓanka ta yi ƙasa kamar yadda muke gani. Sannan idan aka ce maka elevation, ana nufin ka rufe bakinka kenan haka. Za mu dawo wuya, wanda a wuya muna da gaɓoɓi guda biyu wanda muka sani main kenan, ko kuma a ce the most important, masu amfani kenan. Muna da atlanto-axial joint, muna da atlanto-occipital joint, wanda suna taimaka mana wajen motsutsukan da suke faruwa a kanmu kenan. Motsutsukan da suke faruwa a kanmu muna da motsutsuka da yawa da kuma rotations, wato juyawa kenan. Motsi na farko shine flexion. Idan aka ce ka flexion, ana nufin ka kwantar da kanka haka kenan gaba kamar yadda muke gani. Sannan idan aka ce maka extension, ana nufin ka ɗaga kanka haka. Sannan za a iya ce maka hyper extension, wato ka ɗaga kanka zuwa makura kenan, ka ɗaga kanka sama kana kallon sama. Sannan kuma muna da left lateral flexion da kuma right lateral flexion. Wato idan aka ce maka left lateral flexion, ana nufin ka kwantar da kanka zuwa ɓarin hagunka kenan kamar yadda za mu gani. Sannan kuma idan aka ce maka right lateral flexion, ana nufin ka kwantar da kanka zuwa ɓarin dama kenan. Kuma muna da rotations, wato juyawa. Muna da left lateral rotation, sannan muna da right lateral rotation. Idan aka ce maka left lateral rotation, ana nufin ka juya kanka zuwa ɓarin hagu kenan kamar yadda za mu gani. Sannan kuma idan aka ce maka right lateral rotation, ana nufin ka juya kanka zuwa ɓarin dama kamar yadda muke gani kenan. A yanzu kuma muka zo shoulder, wato kafaɗa kenan wanda ake kira da turanci, wanda a kafaɗa muna da gaɓoɓi wanda ake kiran su turanci joints da yawa. Idan kuna bibiye da bidiyon mu na gaba, za mu kawo muku bidiyoyi wanda za mu yi bayani a ciki. A kafaɗa muna da motsutsuka waɗanda suke faruwa da yawa. Za mu ga waɗannan motsutsukan. Motsi na farko shine ake ce mishi shoulder elevation. Idan aka ce maka shoulder elevation, ana nufin ka ɗaga kafaɗanka haka sama kenan kamar yadda muke gani. Sannan kuma idan aka ce maka shoulder depression, ana nufin ka dawo da shouldanka ƙasa kenan, ko kuma ka danna shouldanka ƙasa. Sannan akwai motsi na gaba wanda muke kiran shi protraction. Wato idan aka ce maka protraction, ana nufin ka jeho allon gadon baka ka motso su gaba kenan. Sannan kuma muna da retraction, wato ka mai da su yadda suke ko kuma ka turo kirjinka waje. Bacin nan sannan akwai gaba a nan wajen wadda muke kiranta Glenohumeral joint. Wannan Glenohumeral joint din wato gaba ce wadda ta shafi hannu da kuma allon gadon baya, wanda suka haɗu suka samar da wannan gabar. A wannan gabar muna da motsutsuka waɗanda suke faruwa. Motsi na farko shine muke kiran shi da flexion. Wato idan aka ce maka flexion, ana nufin ka ɗaga hannunka sama haka. Sannan idan aka ce maka extension, sai ka dawo da hannunka haka, ko kuma idan aka ce maka extension yana haka, sai ka ja shi baya. Sannan kuma muna da motsi wanda ake kiran shi abduction. Idan aka ce maka abduction, ana nufin ka ɗaga hannunka ta side kenan haka. Sannan idan aka ce maka adduction, sannan sai ka dawo da shi baya. Sannan muna da rotations, wato juya kenan. Muna da internal rotation, muna da external rotation. Idan aka ce maka internal rotation, ana nufin ka juya hannunka haka ya shiga ta ciki kenan. Sannan idan aka ce external rotation, ana nufin ka juya hannunka ya fita ta waje. Muna da circumduction, wato yadda za ku gani motsi ne wanda yake faruwa. Gashi nan za mu gan shi, wato ka ringa juyawa hannunka ta different angles kenan. Sannan kuma gaba ta gaba shine muke kiranta da elbow joint, wato gwiwar hannu kenan. A wannan gwiwar hannun muna da motsutsuka guda biyu wanda suke faruwa.
muna da flexion wato ka daga hannunka lankwasa hannunka haka, sannan muna da extension ka bude hannunka. Nan mun gama da nan kenan. Sannan idan muka dawo nan hannu kenan, idan mun lura akwai wani motsi, akwai wani juya wanda yake faruwa a nan haka idan kana juya hannunka. To wannan ana kiran shi supination. Wannan idan ka juya hannunka haka ana kiran shi pronation da turanci. Sannan idan ka juya hannunka, tafin hannunka yana kallon sama, shine ake kiran shi da supination. Sannan idan muka zo nan hannu kenan, nan wannan gabar ta nan hannu, a nan gabar ta hannu ita ma muna da flexion ka lankwasa hannunka haka, sannan muna da extension ka danna hannunka ƙasa kenan. Sannan kuma muna da ulnar deviation, wani ɗan motsi wanda za mu kula yana faruwa a haka saboda ƙashin ulnar a nan akwai wani ƙashi wanda ake kiran shi ulnar a nan yake. Sannan muna da radial deviation, motsi ne ta wajen radius ɗinmu kenan wato ƙashin nan. Sannan idan muka zo nan fingers kenan, hannayenmu su ma muna da flexion haka, idan ka lankwasa hannayenka haka shine flexion. Sannan idan ka dawo da su shine extension haka. Sannan muna da abduction, idan ka ware hannayenka. Sannan muna da adduction wato ka matsa hannayenka kenan. Daga nan kuma sai muka zo gadon baya. A gadon baya shi ma muna da nau'in motsutsuka wanda suke faruwa. Muna ƙashin gadon baya wato ana kiran shi spine, wanda shine ya fara daga cikin kanmu sannan ya fito har ya tafi ƙasa. A wannan gadon bayan muna da motsutsuka wanda suke faruwa da yawa. Kamar alal misali za mu fara da na farko wato akwai flexion. Za mu ce maka flexion ana nufin kai gaba haka, mutum ya kwanta kenan zuwa gaban shi. Sannan kuma idan aka ce maka extension ana nufin mutum ya taso wato haka shine extension. Idan kuma mutum yana haka aka ce mishi extension ana nufin ya ko da bayan shi haka kadan, shine extension kenan. Sannan kuma muna da nau'in juyawa wato rotations da ake kira kenan. Muna da left lateral rotation kenan, wato mutum ya juya zuwa wato ɓarin hagun shi shine left lateral rotation. Sannan kuma idan muka ce right lateral rotation wato mutum ya juya zuwa ɓarin damansa kenan. Idan aka ce maka left ana nufin hagu, idan aka ce maka right ana nufin dama. Sannan kuma muna da left lateral flexion, wato idan aka ce left lateral flexion ana nufin ka juyo haka, mutum zai dan juyo ta side din shi kenan, wato shine left lateral flexion. Idan kuma aka ce maka right lateral flexion wato ana nufin ka juya yawa haka, ka dan kwanta haka da barin dama kenan wato right kenan. A yanzu kuma nan muka zo kugu wanda ake kiran shi da hip joint a turanci kenan. A kugu muna da motsuka waɗanda suke faruwa da yawa. Za mu yi waɗannan motsukan su ma yanzu. Motsi na farko shine ake kiran shi da flexion, wato idan aka ce maka flexion ana nufin ka daga kafanka sama. Sannan idan aka ce maka extension ana nufin ka mai da ita. Sannan za a iya ce maka hyper extension, wato ka ja ta baya, ka mai da kafanka baya kenan. Idan aka ce hyper ana nufin abu yawa, ka ja kafanka ta baya kenan yayyawa. Sannan kuma muna da abin da ake cewa abduction, wato ka daga kafanka ta side kenan, shine abduction. Idan aka ce kuma adduction ana nufin ka dawo da kafanka normal yadda take. Sannan kuma muna da rotation wato juyawa kenan. Muna da internal rotation, wato idan aka ce maka internal rotation ana nufin ka shigar da ka juya kafarka ta shiga ciki ta kalli ɗayan kafan. Sannan idan aka ce maka external rotation ana nufin kafanka ta juya ta fita waje kenan, kamar yadda muke gani. Sannan abu na gaba shine muke kiran wajen knee joint, wato gaba kenan ta gwiwar kafa. A wannan gaban muna da motsutsuka guda biyu wanda suke faruwa kawai. Motsi na farko shine flexion, wato ana nufin ka lankwasa kafarka, ka daga gwiwar kafarka kenan, gwiwar ka ta lankwasu. Sannan idan aka ce maka extension ana nufin ka mai da kafarka ta dawo normal kenan, neutral yadda take. Gaba ta gaba wadda muke kiranta ankle joint a turanci, a Hausa kuma mun san ana kiranta da idon sawu. A wannan gabar muna da motsutsuka waɗanda suke faruwa. Za mu fara da motsi na farko wanda shine ake kiran shi da dorsiflexion. Idan aka ce dorsiflexion ana nufin ka daga kafanka sama. Sannan na gaba kuma shine plantar flexion, wato ka danna kafanka ciki kenan. Sannan kuma akwai wani motsi wanda muke kira inversion, wato shine zaka dan fitar da kafa, zaka motsa kafarka ka dan juya ta waje kenan. Sannan kuma akwai eversion wanda shi kuma shine zaka dan juya kafarka ta ciki. Wannan motsin yana faruwa ne a wannan gabar idon sawun, wato ankle joint din nan da muka sani kenan. Sannan abu na gaba shine na wayannan yan yatsu wanda muka sani da phalanges, wato su ma muna da flexion shine haka. Sannan muna da extension a daga sama kenan. Sannan kuma muna da abduction a wara su.
idan aka wara su haka shine abduction, sannan adduction kuma shine za a haɗe su kenan. Ku biyo mu a bidiyoyinmu na gaba wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ilmantarwa. Kada ka manta ka yi liking, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wassalamu alaikum.